Haba yake ta Nura, hakan san bai kamata ba. Me yasa ka ce haka mama na? Wasa nake rera waka. Yana daga cikin ladabin ziyara ki sani. San babu kyau daga murya a gidan da aka je wa bakunta. To shikenan mama, zan yi wasan a hankali. Yayi kyau Nura, hakan yana da kyau. Ina mutukar godiya sosai. Kina ji maman Fawwaz? Yar nan taki ba ta da bakunta. Na fi kowa sanin halin yata. A cikin wannan watannin bana jin daɗin jikina sosai. Samkar da ki damu yar uwa, za mu taimaka miki sosai. Za mu dinga baki agaji ni da maman Fawwaz. Bara na je na duba yaran nan. Kina ji ko yata? Yana daga cikin ladabin ziyara kake wasa da kayan mutane, kin ji yata? Sannan kake leke-leke a gidan da kika kai ziyara. To mama, bana ni mai da akwatin inda na gan shi. Na ji daɗin wannan ziyarar da kuka kawo min, kuma ina fatan za ku ƙara kawo min wata ziyara a gaba. To shikenan zan kira wayarki, in ya so sai ki ƙara sa mana wata ranar. Kin ga sai mu zo. Shin me yasa ba za mu ƙara zuwa wani lokacin ba sai an sa rana kaka? Na ga ita ɗin babbar ƙawar ki ce. Abin da yasa kakarki ta san dukkan wani ladduban da ya kamaci maziyarci. Bai dace ka zo wa mutum kai tsaye ba bai san da zuwanka ba. Ka fara sanarwa da mutum kafin ka zo gunsa. Na gode miki sosai kaka. Na ji daɗin wannan ziyarar da muka kawo miki a yau. Na fahimci abubuwa sosai a yau. Na ƙara ilimi a ziyarar nan ta yau. Na yi farin cikin kasancewa da ke jika ta Nura.